الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى درسنا wannan yammaci na alhamis a wannan masallaci na juma'a masjidul ansar da ke nan cikin garin Tsadowa, darasi na iyaye da yan uwa mata a yau cikin suratul talaq, suratul nisa al-sughra. za mu tashi aya ta 11. muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya mana mawafaka, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan abin da za mu gabatar da shi, Allah ya sa mana ikhlasi a cikin ayyuka da dukkanin mu'amaloli. muna yammaci na 9 ga watan 9 na shekara ta 1447 hijiran manzon tsira daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya mar jagora. na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin darasin da ya gabata, idan ana nazari, mun tsaya inda Allah ta'ala ke cewa qad anzalallahu ilaykum dhikran. haƙiƙa Allah ta'ala ya sauko muku da zikiri, shine wa'azi, nasiha, tunatarwa. nan sai Allah ya ce rasulan, wannan shine bayanin zikirin, domin shi ya zo da zikirin. sai Allah ya maimaita ya ce mun aiko muku wani manzo, shine ya zo da zikirin kenan, wancan wanda aka ambata. rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin, wani manzo ne muka zo muku da shi, wanda yake karanta muku ayoyin Allah bayyanannu, shine alkur'ani mai girma. ayoyin Allah ne bayyanannu. don wanda ya karanta alkur'ani ya san harshen larabci zai fahimce shi a bayyane yake. Allah ta'ala ya bayyana shi kamar yadda aka jera karatun shi kalma-kalma, aya-aya, sura-sura. hakanan kuma aka sauwake fahimta shi a bayyane yake, an bayyana komai. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya sauwaka karanta shi
haddace shi da fahimtar shi. walaƙar yassarna alƙur'ana lizikiri fa hal min muddakir. tabbas Allah ya ce mun sauwaƙe alƙur'ani ga mai karantawa don ya karanta ya ji abin da ke cikin shi na nasiha ko ya karanta ma wani ya mishi nasiha. Allah ya ce mun sauwaƙa shi, mun sauwaƙa karantawa, mun sauwaƙa aiki da shi, mun sauwaƙa fahimtar shi. Allah ya ce ko akwai masu wa'azuwa. shi yasa Allah ya kira alƙur'ani ayoyi ne mubayyinatin, bayyanannu, wadiha, jaliya. hukunce-hukuncen shi duk hankali yana ganewa kuma sun yi daidai da hankali. idan Allah ya ce a yi, idan hankali cikakke ne za ka gano hikima ko ka gano wani abu na hikima. idan Allah ya ce a bari, idan hankali cikakke ne bai da matsala, za ka san akwai illa cikin cewa barin nan. kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya umarni sai da abin da yake alkhairi ga al'umma, baya hani sai da abin da yake matsala ne ga al'umma. shi yasa umarni da hani na shari'a wato umarni alkhairi ne, hani kuma wato matsala ne idan aka aikata. duka wannan a cikin alkurani a bayyane yake, ba kamar wasu shari'o'i ba ne. a sa ka babu wata hikima, a hana ka babu wata hikima. duk abin da aka ce ki ko na ɓangaren haƙoƙin Allah ta'ala a kanki ko na ɓangaren haƙoƙin bayin Allah a kanki, tun daga haƙoƙi na iyaye da haƙoƙi na ‘ya'ya da haƙoƙi na wato auratayya, haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji, da haƙoƙi na makwataka da duk wani haƙƙi. idan an tsare, amfanin shi zai dawo kanmu ne, mu da muka tsare haƙƙin nan. idan ka tsare mana haƙƙina, zan tsare maka haƙƙinka, kama daga haƙƙin Allah ta'ala. haƙƙin Allah ta'ala akan bayi su kaɗaita shi da bauta, shi kuma haƙƙinsu akan shi shine shigar da wanda ya mutu da imani aljanna. kaga in ka tsare haƙƙin Allah zai tsare haƙƙinka, in kin tsare haƙƙin Allah zai tsare naki. haƙƙin iyaye shine a kyautata musu. idan an kyautata ma iyaye, an ba su haƙƙinsu, kai ma akwai haƙƙinka a kansu. shine haƙƙi na kyakkyawan lafazi, addu'a, fata na ƙwarai, fatan alkhairi, da kuma samun kyakkyawan sakamako daga Allah na ka kyautata ma iyayenka. haƙƙin iyaye idan an tsare haƙƙin ɗaya, za a samu nagarta, alkhairinsu za su amfane ki duniya, su amfane ki bayan mutuwa. idan ka tsare haƙƙin makwabta suka tsare haƙƙinka, kowa ya amfana. haka haƙƙi na mu'amala cinikayya, saye da sayarwa, idan ka tsare shi ma wancan ya tsare, kowa ya ƙaru. shi yasa Allah ta'ala ya bayyana alƙur'ani ƙarara don a tsare, a kiyaye, a amfana a duniya da kuma addini. shi yasa Allah ya kira shi ayatin lahi mubayyinatin, ayoyin Allah bayyanannu. me yasa Allah ya saukar da shari'a? me yasa Allah ya aiko da alkur'ani? me yasa Allah ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama musamman ga wannan al'umma, yake musu umarni, yake musu hani? shine dan ya tseratar da su. haka duk wani mai wa'azi idan yana wa'azi so yake a gudu tare, a tsira tare. shi yasa wa'azi ba wulakanci bane, ba tozartawa bace. ba in nace ku yi imani ina nufin ba ku da imani, ko in nace a gyara ina nufin shikenan ni na gyara na kare. a tunatarwa ce don a gudu tare, a tsira tare. shi yasa anan Allah ya bayyana hikima ta aiko manzo, hikima ta saukar da alkur'ani. bayan ya ce wani manzo ne mai daraja, mai girma, Allah ya aiko muku, yana karanta ayoyin Allah bayyananu a gare ku, sai Allah ya ce don mi li yukhrijal ladina amanu wa amilus salihat min adh-dhulumati ila an-nur, don ya fitar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ya hidda su daga cikin duhai zuwa haske. wannan shine babban manufa a rayuwarki. idan kin yi imani, kin yi aiki na ƙwarai, za ki rayu cikin haske a rayuwarki. haka bayan mutuwa, wanda ya imani
ya yi aiki kuma na kwarai zai rayu cikin haske lokacin da wasu bayi suke rayuwa cikin duhu. Kwanciyar kabari akwai duhu, aikinki zai haskaka miki. A tsallaka sirati a shiga aljanna akwai duhu, aikinki zai haskaka miki tsallaka, musamman mutumin da ya kiyaye imanin shi. A wannan rana munafukai za su yi ta roƙo suna cewa ya ke wance ya kaiwa ne ku tsaya mu dosa na hasken ku mu tsallake, domin hanya ce kankanowa kamar gashi, kaihi kamar takobi, ga duhu kuma ya duhun dare, babu hitila kuma ta aro, babu wata kara, ba a cewa a'a inna ya haƙuri ki bar ni tunda ke babba ke ci girma, ko kuma ce a'a wancan ba ni hitilan nan tunda ni ke uwa. A'a babu, ba abokantaka, ba wani barance, kowa ka gani da haske da shi ya je aikin shi ne. A lokacin munafikai za su yi nadama, nan sun muku izgili ko an ce alkaran mai hijabi ko an kumshe waye ake ca me kuke ca, abubuwa dai ga sanan na izgili, to sai an rama wannan izgilin. Shi kuma a ce wancan mai wando ko wani tsallake wata, wane ne to can wurin Allah ta'ala ranar da hasken zai amfani, wannan aikin zai amfani, za su dinga kira bayan an bar su. Yau mai yaqulul munafiquna wal munafiqatu lilladhina amanu المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. يا إسا الله كسرهم الله ككريم. Allah ya ce a wannan lokaci wanda mumini da mumina mace aikinsu zai haskaka musu gaba su tsallake sirati, su kuma munafukai sai sun fara tafiya sai haske ya dishi, domin suna aiki soyi so bari, sai su fara kira wanda suka sani, makauta ne, yan uwa ne, cikin gida guda ne, unguwa ce, kin san da ta san ki. Yau mai yaqulul munafiquna wal munafiqatu, a wannan rana ce, a wannan yini ne munafukai maza da mata za su dinga kira, suna kiran lilladina amanu, suna kiran masu imani, unzuruna naqtabis min nurikum, suna ta ku jira mu dosana mu kalla daga hasken ku mu samu mu tsallake. Qila, sai a ce musu irji'u wara'akum, ku koma bayan ku. Mala'iku za su ce ku koma bayan ku, ko kuma su za su gaya musu rama izgilin da suka musu, ku koma baya. Faltamisu nuran, ku nemo haske, duniya ake samun haske. Faduriba bainahum bisurin, sai a buga wani shinge ko wata ganowa tsakaninsu ko wata iyaka tsakaninsu ko shamaki. Lahu babun, yana da wata koha, batinuhu fihi rahma, a can cikin shi inda mu'mine suka riga suka shiga rahama ce, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, a can baya kuma azaba ce, ma'ana za su fada cikin wuta. Yunadunahum, za su dinga kiran yan uwansu da suka sani ko abokai ko makwabta. Alam nakum ma'akum, wance ba muna tare ba makwabciya ta bace ke, ba abokiya ta bace ke, ba uwa ta bace ke, ba mahaifiya ta bace, ba diya ta bace, alaƙoƙi daban-daban. Qalu bala, sai su ce tare miki, mun kasance tare a duniya, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kawunanku, kun shi kanku cikin fitina, cikin shubha, ba bauta Allah, ba sallah, ba salati, ba ayyukan alkhairi. A rage surutu, a rage surutu. Wa garratkumul amaniyu, gurace sun rude ku, guri, kullun cikin guri ake.
har gurin ya sa an manta da duk wani abin da dan shine Allah ya halicci dan adam ibada. Akwai wanda gurin shi ya sa gaba dai bai da lokacin Allah, bai da lokacin ɗayan shi, bai da lokacin miji, bai da lokacin kaza, gaba dai rayuwar shi kawai in ya hita biyar bashi, in ya dawo daga amsar bashi, in ya tayi kaza. Rikici ya yi yawa cikin rayuwa har ba lokacin ibada. Haka ne ko ba haka bane? Da ka ga mutum da gaugawa kawai an gargado ta, mutum ya tsaya ya tsara rayuwar shi, kar ka bata rayuwa gaba ɗaya cikin duniya, ba ka yama duniya sai ta ga ƙarshen kowa duniya. Hatta ja a amurullahi, kuna nan kuna wannan rabkanuwa, kuna ruduwa sai da al'amuran Allah ya zo shine mutuwa, kuma gurin bai cika ba. Allah ya ce ba abin da ke cika ma dan adam gurin shi, ma'ana bakin shi, ba abin da ke cika mashi baki sai ƙasa, ma'ana babu za a ce guri ya kare sai an mutu an shiga cikin kabari ƙasa ta cika baki. Lakan duk gurin ki takaita shi, ki samu lokacin ibada, ki zama ta kwarai, ki zama mai amana. Duk san kudin ki, duk cin amana ki, ba za ki mallaki abin da Allah bai tsaga rabon ki ciki ba. Wa garrakum billahi al-garur, mai rudu ya rude ku daga bauta ma Allah. Kun ga a wannan lokacin ne su mu'mine hasken su zai tsallakar da su. Shine kenan Allah ta'ala ba mu labari nan. Li yukhrij alladhina amanu, Allah ya aiko wancan manzo mai daraja, manzo mai girma, domin ya hidda wanda suka yi imani. Sai sun yi imani, sai an bar tsahi, sai an bar gidajen bokaye, sai an raba kaya da 'yan bori, sai an warware da wata alaka kin sa shamaki tsakaninki da 'yan tsubbu mayaudara masu amshe muku 'yan awaki da 'yan kwanoni. Ɗakin mace ya koma kawai ɗakin namiji, babu kome, kuma amina kika samu kuma ki zama higi-higi, kina ci ba ki ƙoshi. Sun tada miki hankali, kaza ake miki, wancan ma tana kin ga wance mugunya ce, kin ga kaza, kuma su ne miyagun, babbakun miyagun, su tada miki hankali, su sa ki tashi da sahe ki gugun ba ki magana, in kin tashi kakki magana, su sa ki komawa ba shiri, in kin ga wance ko kin ga wane ko kin ga mai kama kaza ki maza ki koma, babu kyau, ku ne ba ku da kyau. Haka suke hirgita ku, su ne kuke tururuwa yanzu kuna zuwa wajensu. Suna nan yanzu akwai wasu baki an gayyato su ko kuma sun zo cin rani, suna nan cikin garin nan, kullum karuwa suke. Da kusan ko su hudu suka zo amma yanzu sun hi 10. Yadda suke hidima bakin hanyar nan marece yi za su kwantawa kowa da katuwa da baka ya ciko da nama, ku kuna nan baka ci ku sha ba gada ba sabai, ana ta kai musu kudi, kuma siyasa gare su. Sai a ce ganin shi $20 ne, rubutu $20, sai mace ta hi 200 ta je a rana, nawa za su samu? $20 ko ba a maki aikin komai ba, kudin badawa ki gan shi kawai $20, an yi asara. Kullum kuma layi ake wajensu, kuma su yi ta kasuwanni nan ma a yi layi, suna amshe muku kudi, suna sace muku imani, suna zuda muku mutunci, kuma babu wanda bukatar shi ta biya ko dai har yanzu ƙarya ce. Su in suna da wani biyan bukata sukan baro kasashen su ta wannan kasai, daga ina suka taho, kilo ya nawa, suka baro matansu da ɗiyansu suka zo diga, rani ne suka zo, ku kuma ku je ku nema ga Allah kun koma gare su, kuma suna nema gare ku. Kahin ya nema miki din sai kin bashi, shi ya samu. Kin je neman sa ko danki zai tayi wata unguwa ko Mali ko Libi ko Alje ko zai je Arlet, kin je ki nema mashi sa, shi kina zuwa har ya sa, kina zuwa sai kin mika mashi. Sannan ta haya babu kyau abin, ba su da imani, ba su da mutunci, ba su da mutunci, ba su da kamun kai, komai na ya faruwa. Ku tsare kawunan ku, Allah ya tsare ku. Allah kada yake yi, duk wanda ya ce na yi wallahi ƙarya yake. Bukata ta kawo shi ya baro oshi da uban shi, ko kyauta suke abin, ba su tsaya can su yi, can an gane su ba kasuwa, yanzu kuma sun gangaro nan, kullum karuwa suke, muna da labarin komai, kuma mata suke zuwa wurinsu da yawa. In mutum 100 ya je, mutum 90 mata ne. Ku shafa makanku ruwan sanyi, a dogara ga Allah, cikakkiyar dogaro ga Allah, don alkhairi na wajen Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Buku yarda ba Allah ya ishe ku? Alaysa Allahu bikafin abdahu, Allah bai ishe bawa ba? Yanzu Allah bai ishe ka ba sai wani bawa ya ishe ka? Yanzu akwai wanda ya tausayin ka fiye da Allah? Akwai. Saboda tausayin Allah ya ce in mahaifi ya zalunci da, Allah sai ya saka mashi mahaifi ha, saboda tausayi da Allah yake mana. Ya ce babban ya zalunci na kasa sai Allah ya saka.
amma ku kwasa ku tai wajen wasu ku ba su kuɗin ku su ta muku ƙarya kame shirme su raba ku da aƙida, to dole sai an yi imani. Wa man yu'min billahi, haka nan su masu sayyada a kaurace musu, babu wata sayyada. Sayyada Aisha ta yi wannan yawon da fararen kaya ana biyarta, an akwai wata shugaba akwai wata kai Aisha. Sayyada Sauda ta yi yawo da fararen kaya ana biyarta da katta suna binta dama da hagu. Ummu Salama ta yi yawo da su, ga sunan matan manzo Allah sallallahu alaihi nawa ya bari a raye har suka bar duniya, babu inda suke yawo ana bin su matsayin sayyada. Ina aka gada, ina aka samu? Na Fatima ta yi yawo da fararen kaya ana ce mata sayyada, ba su yi ba. Ina aka samu wannan? Daga Allah ko daga ma'aiki ko daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ƙarya ce kawai, yaudara ce. Na ga an sauke wata tace daga can ko Arlit ko ina arewacin nan, ta zo da wasu awaki da wasu 'yan kaji da wani kulli na hatsi, kawai ta yi diga. Wala neman kudi suke gadan da wannan abin. Wannan shine al'akalu bidini, ci da addini kai tsaye. Wanda ki bara a sama bara ce a ce kawai, amma a shingina a ce gona annabi bara yake? Annabi ba bara yake ba, ko sadakar da ake bashi badawa yake, ba ci yake ba so yake ba. Saboda sadaka ibada ce, in ka ce kar a bada ka toshe kofar ibada, amma an bada sai a diba a gami ya dace da ita. Ma mutum ya zauna bai zuciya ta mutu ce sadaka zai ci, so ake kai ma ka motsa, wanda ya bada kai ma ƙara ka bada, a samu mai dan gari, a samu marayu, a samu zawaru wanda ba su da aure, ba mai tallafa musu a taimaka musu, kar su shiga cikin wani yanayi. Wani yakan shiga wani yanayi saboda wani abu, ba maki Allah tambaye mu gaba dai. A dora lura wanda ke cikin wani yanayi aka gano a taimaka mishi, kar a bar shi ya hallaka. Akwai wanda ke hallaka saboda ya shiga cikin wani kunci, rayuwar shi ta lalace. Wani sai ka yi kuka da ita da ɗaya rayuwar su ta lalace saboda ba kula ta musulmi, ga katanga ba kula, har sai su shiga wani yanayi ba a sani ba. Saboda haka mai inganta imaninmu. Suwa yake hiddawa? Li yukhrijal ladina amanu, ya hidda wanda suka yi imani kare, in ce na yi imani wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na gari. Sun yi imani kuma sun yi ayyuka na gari, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sufyan dan Abdullahi Thaqafi, Allah ya kare yadda da shi. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yace kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, qala qul amantu billahi thumma istaqim. Yace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nace ka fada mana wata magana a cikin musulunci mai amfani wadda ba zan tambayi waninka ba, wadda zan wadata daga kowa. Ma'aikin Allah ya ce kul ka ce amantu billahi, na yi imani da Allah, shikenan. A'a, thumma istaqim, sannan ka tsaya akan haka. Yadda ka ce ka yi imani da bakinka, zuciyarka ta karba, ayyukanka su nuna ka yi imani. Baya daga cikin aikin mai imani zuwa gidan boka ko zuwa gidan wato yabbori ko kuma zuwa wajen sayyada ko kuma duk wasu yawace neman wani abin da Allah ne kada yake yi. Wannan ba daga aikin masu imani bane, kuma ba a taba samu ba har yanzu. In kuma akwai wanda ya samu biyan bukata ta wannan hanya, da Allah kawo mini shi. Babu shi, ƙarya ce kawai, rudu ne, dodon bango ne, kore ne kawai. Shi ne ce mashi ka ce na yi imani da Allah, ka tsaya. Kenan in kai imani ka yi aiki. Shi yasa nan yake cewa domin ya fitar da masu imani wanda suka yi ayyuka kuma ayyuka na gari. Minal zulumati, daga duhu na jahilci, duhu na kafirci, duhu na shirka. Bori duhu ne, bokanci duhu ne, sayyadanci shi ma duhu ne, don ma'aikin Allah bai bar mu shi, bai gada mu shi ba. Babu komai ciki sai kawai wato jahilci da zalunci da cuta. Bakon abu ne, 'yan shekaru kaɗan ne ya fara, shekara 10 ba a san da wannan ba. Yanzu abin watsuwa yake kamar wutar daji saboda samu ake. Mutum ya ce ya sha ya ƙoshi, wallahi ya je ba da kudin shiga banza, ko ki yi sadaka ma Allah ya yi miki musiba. Ki duba wata wadda take cikin wata damuwa, cikin wani kunci, tana da marayu ga sanan an bar su da ita, ki muta wata sadaka, wallahi Allah ya yi miki wani kunci kema, ya yi wannan bala'in da kuke shiga cikin shi. Duk da cewa ba duka bane, akwai wanda su ba ruwansu, amma akwai da yawa mata an rude su.
a wanda muke cewa ala sunna ne sai ka samu ta kewa ta taya yan kore sun ziga ana samu wallahi yana yi kaza kaza kin ga wancan kaza kaza kuma ƙarya ce babu abin da yake yi saboda haka irin wannan ayyuka duhu ne ma'aikin Allah ya aiko shi don ya inganta mu imani ya hidda mu daga cikin duhu na shirka duhu na kafirci duhu na zalunci duhu na jahilci shi ma jahilci duhu ne shi ne ma duhun domin shi ke kai mutum ga wannan aikin wanda dai ya karatu ba zai da wannan aikin ba jahilci duhu ne ka duk gidan da ba a karatu shi mahaifin ba zai yi karatun ba bai yi ba zai bari a je a yi ba zai ɗauko wanda ke karantarwa ba ita uwa cikin duhu shi cikin duhu ɗaya cikin duhu wannan gidan duhu ne inda hitila ta kai duhu gidan duhu ne in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka kuma alkurani ya ce saboda haka dole mu inganta imani mu kuma inganta wato aqida mu sami ilimi ingantacce wanda za mu gyara ayyukanmu domin mu samu shiga cikin waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo don ya hidda su daga cikin duhu zuwa haske don abin ba da baki ake shi ba aikata ake shi yana fata muna fahimta shi yasa wani wajen Allah ta'ala ke cewa kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid Allahi alladhi lahu ma bis samawati wa ma fil ard wa wailul lil kafirin min adhabin shadid Allah ce kitabun wannan alqur'anin wani irin littafi ne wanda ke dauke da abin al'ajabi wanda ke cike da albarka wanda ke cike da alkhairi wanda ke cike da magani wanda ke cike da yayewa magani wanda yake na zuci da abin da ke bayyane duk qur'ani yana maganin su idan an karanta da imani da yaqini an dogara ga Allah shi kare to shi yasa Allah ya ce mishi kitabun wani irin littafi ne mai abin mamaki mai cike da albarka cike da amfani yake tunatarwa ne wa'azi ne nasiha ce Allah ta'ala ya saukar da shi anzalnahu ilayka muka saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammad sai Allah ya ce litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur domin ka fitar da mutane daga duhoi zuwa haske daga duhu kala-kala duhun kafirci duhun shirka duhun zalunci duhun jahilci ila nur zuwa hasken imani bi izni rabbihim da izinin ubangijinsu da mi ta roƙon Allah Allah ba mu izini Allah ba da izini mu zamanto cikin wanda za a hidda daga duhu zuwa haske sai a karanta miki amma in Allah bai ba da izini ba sai ki sai ka ce in jiwa wancan ta je sai kuma shaidan ya makamantar da ke ba ki gane cewa ta je mi ta samu da mi ta dawo ta je ta bada ta dawo mi ta zo da shi ba ta zo da komai ba la'alla ta bada kudin ta bada imanin in ba a yi sannan aka yanke ba a bada mutuncin wata rana wannan aikin su ne za ka makula mai ya tara miyagu ne ma'aikin Allah matan shi ne fa Allah ya tsare su amma aka ce in za a je a tambaye su sahabbai za su tambaye su da shamaki ma'ana shamaki ko dai suna can wani wuri tsakaninsu akwai wani shinge ko kuma akwai wani tare da su ba su kare ba amma shi ya je aikin nan shi kare yake aikin ma an shiga sai ya ga dama ce a hita ba wanda ya sai shigo matan mutane ba kan uwa ba daya ba shi kanya ba babu wata alaka me kake tunani shaidan ne na uku kuma me yake tunani sai da aka hadari ne bi izinin rabbihim ila siratil azizil hamid dan ya shirye da su kuma zuwa tafarki na Allah al-aziz mabwayi al-hamid shayabo shine siratul lahi alladhi lahu ma bis samawati wa ma fil ard tafarkin Allah wanda abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne arzikin da kike nema wajen wani na Allah ne lahiya da kika bar Allah yake nema wajen wani kuma ba ta hanya halattacciya ba ta hanyar neman magani na shari'a wanda shari'a ta auna ta yarda da shi to Allah ke da wannan ba wancan ba ƙarya yake shi magani ko dai ta hanyar shari'a ta alkur'ani ta addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma magani a aikata wanda ana ganin maganin gashi an yi shi akwai magani ko na gargajiya ko na likita wanda gaskiya da gaskiya ne
maganin rashin lahiya ne za a baka gashi a zuba ko a sha ko a yi wani abu, ba maganin kudi ake bada abu. Akwai likitan da ke bada maganin kudi duniya? Rashin lahiya ake zuwa ya auna gwargwado ya bada magani. Akwai maganin da likitan da ke zuwa ya je kashe ya baka maganin sa'a ka zama to kai sa'a a rayuwarka ko wani horin jini a rayuwa. Duka wannan irin maganin su kenan, ƙarya ne. Shi magani gashi nan ne ka gan shi a auna abin da ya dace da kai a maka, to duka wancan ba gaskiya ba ne, kauce ma hanya ne, shiga matsala ne. Allah ta'ala ka shirya da mu. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa man yu'min billahi, wanda da ya yi imani da Allah wa ya amal salihan kuma ya aiki mai kyau, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidaje a cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a cikin gidajen a ƙarƙashinsu, khalidina fiha abadan, yan aljanna za su dawwama a cikin wannan gidaje ba fita har abada. Qad ahsana Allahu lahu rizqan, Allah ya ce tabbas wanda ya samu wannan Allah ya kyautata mishi arziki. Wannan shine abin da alkur'ani yake aiki, zai rayar da kai kyakkyawar rayuwa duniyar ki da addininki. Haka Allah ya sifanta shi a wani waje, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka nan ne ya Muhammad muka wahayi na ruh, kenan rayuwa. An kira alkur'ani rayuwa saboda shi ake karanta a samu kyakkyawar rayuwa. Min amrina, daga al'amarinmu. Ma kunta tadri mal kitabu, baka zamanto ka san menene karatu ba, ya ake karatu. Walal iman, baka san menene imani ba. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun san ya shi zamanto wani haske ne, sai muka wahayin shi. Na hadi bihi man nasha'u min ibadina, wanda muke shiryar da wanda muka so daga bayanmu da shi. Sai Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryar da mutane zuwa tafarki mai kake.